Wani babban labari daga duniyar shirya fina-finai a faɗin duniya ya bayyana cewa akalla manyan mashahuran fina-finai guda uku wayanda aka gina su akan labarin asalin yankin Palestine sun samu matuƙar karbuwa, wanda aka bayyana cewa sun shiga cikin Oscar whitelist, ma'ana sun shiga sahun fina-finan da su iya lashe babbar kyautar fina-finan nan ta Oscar har jerin fina-finai guda uku. Wannan al'amari ya bayyana yadda al'amarin labarin da yake ginuwa akan yankin Palestine yake samun matuƙar gagarumar karbuwa a sassan duniya. Hukumar shirya gasar Academy Award ta bayyana yadda waɗannan fina-finai guda uku suka samu nasarar tsallake matakin tantancewa na farko, wanda ta alakanta haka da ingancin labarin tare da abubuwan da suka wakana. Ita ta bayyana cewa waɗannan labarai sun sami inganci wurin shirya fina-finai tare da isar da sako irin wanda ya kamata a ce sun samu nasarar tsallake wannan wa'adi a cikin jerin fina-finan da suka nuna sha'awar shiga wannan gasa. Masu shari akan fina-finan duniya sun bayyana wannan mataki akan babban ci gaba ga al'umma masu shirya fina-finai na yankin, inda aka bayyana cewa sun ɗauki labarinsu da kuma fina-finansu sun kai su wani babban dandamali a duniya, wanda aka bayyana cewa wannan zai ƙara kawo sanya idanu akan al'amarin jin kai a yankin nasu da kuma abin da aka bayyana da tausayawa daga abubuwan da suke wakana a cikin nahiyar. A cewar masana, samun nasarar shiga shortlist ba yana nufin lashe kyautar Oscar kai tsaye ba ne, amma sun bayyana cewa hakan yana nufin fim zai samu damar samun nasara da kuma samun ƙuri'u da kuma kulawa ga masu zaɓe, inda aka bayyana cewa wannan mataki ka iya ɗaga darajar fim musamman a kasuwannin fina-finai ta duniya da kuma rarraba fina-finai zuwa ƙasa da ƙasa. Ana sa ran za a ci gaba da gabatar da wannan biki na tantance fina-finan da ka iya shiga rukuni na gaba har zuwa ranar da za a bayyana wanda ya lashe kyautar Tantano Minis, kafin a bayyana waɗanda za su fafata a cikin daren karramawar da za a bada wannan mashahurar kyauta ta Oscar. A ƙarshe, wannan ci gaba yana bawa al'umma damar bayyana ƙwarewa da kuma labaran da suka shafi jinsi ko kuma nahiya domin isar ga asalin labarinsu ga duniya, domin nuna kwarewa da kuma kwazo akan matakan shirya fina-finai da kuma bada labarai.